hannu ba kyau ko ma dan biro ba gidan jiya ba hakan mai bulala da bici ga waita sanin aiki pepe to ka je kan masarauta ka dan karanka sun fi ka hango wahalar yanzu la ilaha illallah din bici ba rama da noshi ba hannu ku ba rama noshi dan bici shabayin da ba hakan mai bulala la ilaha illallah da wanda ce nan baka rama ku ba daure la ilaha illallah ya rama kuce na amadu to yawa a ce aka da kake wato Allah na to a ga yi yawa a ce gaba da ni shagoyin ga yanzu ba ko da bulala sarwa karama daure a ce ga da kan shagoyin da fasari ne mai dan bane ba wahala ba za a samu kuɗi ba yawa to a ga kasa bari Baba mai bulala yawa to ita kana yawa to ka gani ashe dai za a yi amma ba ga mana abu kawai ta yi zakari kai ka yi to ga ne da ake yi biliya amma ka zama yazo ka zama tuwo ta yake sara ba ka sara wanda yanzu kana karewa wallahi ba kullum ga ayo wannan sabon ba kullum ga ne iri na sana ake yi wahala baba mai bulala dan bashi dogarin da kai na amadi yau Allah ya ba na amadi ranar da an ka ce Buhari yari har yana alaka
illallah baba ali tada baba ali tada wannan roƙon naira 10,000 albarka la ilaha illallah kada kamar laguna kai ne kai la ilaha illallah tada baba ali tada baba ali ana babata kai maganin iya wallahi kai
Look at
ga sallah fasa na ba a ta yana gifta mana wallahi ga sallah ga sallah fasa na ba a ta a sallan nan ga a fasa da hanya a sallan nan ga sun ga ana fafata ta da kare Allah shi kare ga sallah pasando